farko muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya kuma muna gode ma mai girma sanata na zombi na biyu muna gode ma waɗannan bayin Allah da suka rako wannan abinci wa al'umman Tafa Allah ya saka musu alkhairi abu na farko da nake so fadi shine jama'a ku ji tsoron Allah ku sa hakuri a zuciyarku domin duk abin da yake babu hakuri ba za a samu cigaban shi don haka wannan bawan Allah da kuka ya kawo wannan abinci ba wai ya duba wai cewa a'a wannan dan uwana ne wancan ba dan uwana bane wancan kaza a'a ya kawo ne domin a taimaka ma al'umma ta ba gaba daya dan wanda yake Allah ya cece shi to zai samu wanda bai samu ba to ya kaza hanyar ce Allah na gode Allah zai kawo shi wata hanya ta gode Allah mai sama ya saka mishi da alheri insha Allah sannan to sai inda ya tosiya ma jama'a aka ba da shi tafa mata maza da mata don Allah mu ji tsoron Allah kar a ba mutun da yake gungume a daki akwai wani malamin da yayi addu'a yace duk wanda ya ci kayan koloro wallahi sai so ka mishi har dubu to wanda kaje ka ci kayan koloro koloro ya fi sauran al'umma mu manta mu ja mu yi addu'a addu'a ne maganin cuta da ke tare da mu dinga ba rufen baki ko wani abu ba jarabta da ubangiji Allah ya saka mu ja mu yi addu'a abubuwan shedar da muke yi yayyawa shina loka ya so kada kai shi muna zagin shugabanni mu ma talakoki yan iskar kanmu ne Allah shi ya ci yau jama'a assalamu alaikum mama na mai koro Allah ya nuna mana wannan rana muna godiya da ubangiji da kuma mai girma sanato wannan kokarin da yayi ubangiji Allah ya saka mana Allah shi ya kamar yanda ya bada amana a kawo wannan wuri na Tafa local government kuma waɗanda hanka ba sun kawo mu kuma da annan Tafa local government don mu rika amana kamar yanda aka fata mu ji tsoron Allah mu ji tsoron Allah duk yadda aka ce a kasafa wannan amin a san da cewa lalle an riga an kasafa shi kuma ya kai ga duk inda ake so ya kai